Assalamu alaikum. Da akwai wani application da zan nuna muku domin ku yi amfani da shi kafin ku yi wannan editing ɗin. Akwai buƙatar ka gyara huskarka, waccan asalin huskar taka wadda za ka maye gurbinta da wadda AI ta canza maka. Ya kamata ace ka enhance ɗinta, ka yi fresh ɗinta, ka gyara ta sosai. Saboda in ka aza waccan tsohuwar ba laifi na ba dan ka aza, amma in ka ɗan enhance ɗinta za ta fi kyau. Ga wani application nan da ake ce mai Remini, ga yanan kun gan shi wannan ja da nake taɓa. Idan kuka yi downloading ɗin shi, bayan kun yi downloading ɗin shi za ku shigo cikin shi. Bayan kun shigo cikin shi, bayan kun shigo cikin shi, suna ba ku talla ita a matsayin reward ɗin da za ka samu kafin ka yi aiki. Da dai kun shigo ciki ne, za ku danna kai uploading ɗin bidiyon da kuke so. To da kun danna, na ce bidiyo sorry, hoto. Da kun danna hoton da kuke so, zai gwada muku wurin da za ku yi enhance. Yanzu misali ga wannan hoton, da kun danna shi zai kai ku wurin da za ku enhance ɗin shi, za ku gyara shi. Kun ga wannan enhance, da kun danna za ta gyara shi sosai. Bari in ba ku misali ku gani. Network ɗina bai da kyau. Kamar dai yanda kuka ga wannan hoton, da kun danna shi, za ta ba ku dama ku yi enhance ɗin ne. Za ku ga ta gyara muku shi, so yayi clean duk wani wasu ƙuraje da wani abu zai dai clean, zai yi kyau. To bayan ka yi clean ɗin ne, sai ka je ka ɗauko shi, ka aza ma waccan huskar taka wadda kaka son ka maye gurbinta da wadda GPT ta ƙirƙirar maka. Na gode sosai. Assalamualaikum warahmatullah. Da akwai wani abu da ban nuna muku ba, wanda zai ƙara gyara hoton ya zan ya fito kamar ba editing ba. Wato wuya, daidai wuyan da ka yanke na mutum, akwai buƙatar ka gyara shi yanda ba za a gane sosai ba. Yanzu in kun shigo cikin wannan add photo ɗin, bayan kun shigo, kun ɗauko hoton da kuke son ku aza misali na ɗauko wannan hoton, na adding ɗin shi, na je na cire background kamar yadda already daman kun riga kun sani. Misali, na cire background. Misali, already na cire background. Yanzu nan yanzu kun ga nan wajen waya shi prop da ni yanke, kun ga ana ganewa misali. To kun ga wanga abin na sama, za ku taɓa shi, ga yanan yana taɓa. Ga yanan za ku taɓa shi. Bayan kun taɓa shi, sai ku danna person. In ya dawo wajen person, sai ku sake danna shi, ga yanan erase. Kun ganin shi nan? Sai ku danna erase. Bayan kun danna erase, wannan sai ku mai da shi ya dawo zero. To sai ku ja hoton baya. Wannan ma kuna iya rage shi. Sai ku zo daidai nan wajen wuya, sai ku shahi. Kuna shahiwa, hoton na gogewa, yana komawa kamar ba a gunce shi ba. Ina fatan dai kun gane inda na yi aikin. Kun ga inda aikin yake nan. Bayan ka cire wayan, kana so misali ka cire waya, za ka danna nan, ga shi nan kun gane shi nan. Bayan ka danna, sai ka dawo ka koma danna erase ɗin. Bayan ka danna erase, sai ka to ka gyara shi. Yau kun gani?
sai ka taho dai ka gyaggyara wayan daidai inda ka yanke ka sa hannunka kana shahiwa kana shahiwa. Shi kenan daman shi abin da na manta ban nuna muku wanda shi ma yana da muhimmanci sosai. Na gode sosai. Kada ku manta ku danna min alamar subscribing please. Na gode.